أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana yau 8 ga watan 2 ma'ana watan safar hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekara 1442 daidai da wato ranar Lahadi 27 ga watan 9 haihuwar annabi Isa dan Maryam a yau in saha akwai shekaru 2020. Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya sake ba mu damar zaunawa don ci gaba da karatu a cikin wato littafin Hirzal Amani wa Wajhat Tahani. Idan ba manta ba kafin shiga cikin wato baitukan da suka shafi wannan baitukan da mawallafin ya tsara a wannan kasida mai daraja, muna tattaunawa akan rayuwarsa a gurguje. A zaman da ya gabata sunansa ya gabata, dangantakarsa ta gabata, sannan kuma tahiyoyin da ya yi na ilimi su ma bayani ya gabata akan su. Muka yi bayanin cewa kusan ya yi karatu ne gari 4 idan muka dibi tarihi da kuma bayanan da malamai suka yi a kansa. Ya dai yi karatu a garin su Shatiba. Wato Shatiba wani gari ne daga cikin garuruwan kasar Andalus wanda ake ce Spain a halin yanzu. Wato Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, Abul Qasim al-Andalusi Shatibi. Sannan kuma ya yi karatu a Valencia, shi ma wani gari ne wato kusa da garin su. Bayan wannan kuma ya yi tahiya ya dawo abin nan ya zo hajji, ya yi karatu Makka da Madina, sannan kuma daga nan kuma ya yi intikali zuwa ƙasar Misra, ya zauna Iskandariya, ya yi karatu wurin malaman Iskandariya, sannan ya zauna wato abun nan Bursaid, kuma kamar ya yi zama a Mansura a wasu littafai da aka ambata. Ƙarshe dai ya koma wato birnin Alƙahira. Abin Alƙahira da ya zauna kamar da bayani ya gabata, wato ɗaya daga cikin mahukuntan garin Alƙadi Alfadil Al-Lakhmi ya gina wata makaranta katafariya kusa da gidansa, kuma ya gayyaci Imam Shatibi cewa ya zauna wannan makarantar domin ya karantar da al'umma. Kuma a Sheikh rahimahullah ta'ala ya karbi wannan roƙo nashi, kuma ya zauna wato wannan gari ya ce wannan garin kuma a wannan makarantar ya ci gaba da karantar da al'umma wato addinin musulunci. Kamar yadda bayanai suka gabata, ya yi karatu ga malamai, kuma ma'ana ya da malamai da yawan gaske, sannan kuma ya da ɗalibai masu yawa. Daga cikin malaman wato Imam Shatibi rahimahullah ta'ala akwai wato Abul Hassan ko kuma Abu Abdullahi Muhammad ibn Ali ibn al-As an-Nafzi. Wannan malamin ɗaya daga cikin malaman Imam Shatibi ya yi karatu mai yawa a wurinsa tun tashin farin farawa. A wurinsa ya karanci Alƙur'ani mai girma, a wurinsa ya karanci hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam, a wurinsa ya karanci da yawa daga cikin wato lugal Arabiya. Bayan wannan kuma ya karatu a wurin wato Ali ibn Muhammad ibn Ali wato Al-Balansi. A wurinsa shi ma ya yi karatu mai yawan gaske. A wurinsa ne ya karanci hadithi, kuma ya yi zurfi a cikin wato littafan fiqhun musulunci. Sannan kuma ya yi karatu a wurin Muhammad ibn Ja'far Al-Balansi har yanzu. A wurinsa ne ya karanci kitab littafin da ake cewa al-kitab, littafin Sibawayhi akan harkar nahawu. Kusan littafin da ake cewa shine farkon littafi akan abun da ya shafi dai nahawun wato nahawul lughal arabiyya, ta hanyar tattara muhimman abubuwan da wato nahawu ya kunsa. Sannan kuma a garin ne kuma a wurin malamin ne wato ya karanci littafin da ake cewa al-kamil na wato al-mubarrid, shi ma ɗaya daga cikin malaman lugha. Sannan a garin ne kuma a wurin malamin ne ya karanci littafin da wato ake kira Adabul Katib na Ibn Qutayba. Shi ma wannan littafi ɗaya ne daga cikin littafan lughal arabiyya wato harshen larabci. Babu shakka koyo ko kuma karatun harshen larabci yana cikin abun da yake taimakawa ɗalibin ilimi wurin karatun addinin musulunci. Duk inda zaka nemo ilimin addinin musulunci, to dole ne ka nemo shi daga harshen larabci. To wannan kuma ba zai yi ba sai ka samu foundation mai kyau akan koyon ilmomin da za su taimaka ma wato al-lugha wato al-arabiyya. Don haka malamin ya yi karatu a wurin wa'annan malamai. Sannan kuma ya yi karatu a wurin Ahmad ibn Muhammad as-Salafi al-Asbahani. Ya yi karatu wurinsa, kuma karatu wanda yake mai yawan gaske. Sannan kuma a lokacin da ya dawo ƙasar Misra
kuma ya yi karatu daga ɗaya daga cikin abun nan da yawa daga cikin malaman ƙasar misra din shine har bayani ya gabata cewa shi wannan wato ɗaya daga cikin qudat wato ɗaya daga cikin mahukuntan saboda ganin muhimmancinsa da kuma ilimin da ya tara ya karrama shi ya ba shi wurin zama kuma ya roƙi ya kasance ya zama na dindindin a garin alkahira wato kairu kenan a halin yanzu. yan uwa musulmi da ku ɗaliban ilimi idan kun kula a imamu shatubi ya ambaci malamansa kuma malamai sun ambaci malaman da suka karantar da shi. wannan ya nuna kenan ashe daidai ne ɗalibin ilimi idan ya karu da malami ya ambaci cewa lallai da gaske ya yi karatu wurin malam wane. wannan ya daga cikin abin da zai kara ma iliminsa albarka, yana cikin abin da zai kara ma rayuwarsa albarka, yana cikin abin da zai kara kayatar da al'amuran shi. amma ɓoye sunan malami da kuma nuna kawai bai koyar da kai ba alhali ka amfana da iliminsa, to wannan ba abin da zai jawo maka illa na kasa da ci baya da ma karin suka ga harkar wato ilimin da mutum yake ganin kamar ya tara. abun alfahari ne ɗalibin ilimi ya ce malam wani malami na ne, wani ma malami na ne, wani ma malami na ne, wani ma malami na ne. wasu sai ka gaba son haka, wai ya fi son a ce shi bai da malami, yana bugun gaba yana karawa cewa shi babu wanda ya sai ce shi malamin shi ne, ma'ana wai shi dan baiwa ne. to ka sani cewa ko annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi kowa zama dan baiwa a duniya yana da malami, shine mala'ika jibril alaihi wasallam. kowa ya san wannan a tarihin musulunci da yadda alkur'ani mai girma wato ya samu ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba wai haka kawai wato ya ji shi ya haddace qur'ani ba, da babu shakka sai da wato ya samu wannan fa'ida. to don haka wannan ke, don haka yan uwa musulmi da kuma ɗaliban ilimi dole mu kula da wannan wato ladabi daga cikin ladubban da su taimaka ma wato abin ganmu. Imam Shatibi kamar da bayani ya gabata wato ya yi abun nan, ya wallafa littafai da yawa. daga cikin littafan da ya wallafa bayani ya gabata akan daliya, wadda wannan kasidat idan mutum ya haddace ta kusan ya gama da wato at-tamhid na Ibn Abdul Barr, littafin da Ibn Abdul Barr ya wallafa sharhin muwatta ta Imam Malik, at-tamhid lima fil muwatta min al-ma'ani wal asanid. sannan kuma ya wallafa kasidar da ake ce ma ra'iyya, sunanta aqilatu atrabil qasaid fi rasm al-masahif. wato kasida ce wadda ya wallafa ta akan abin da ya shafi rasm da dabt na alkur'ani mai girma, mana ɗaya daga cikin dai ulumul qur'an, ɗaya daga cikin ilmomi masu muhimmanci a cikin harkar wato alkur'ani mai girma. sannan akwai abun nan va'atil qur'an, ɗaya daga cikin littafansa. sannan ya wallafa har yanzu wata manzuma da ake wato kira tartibu abun hurufil af'al, ita ma kasida ce mai daɗin gaske akan wato harshen larabci. sannan kuma har yanzu ya yi wata manzuma har yanzu akan abun da ake ce ma wato ijaba ce, wato wasu ijabatu al-ghaz na Abil Hasan al-Husari. yanci al-ghaz wato kacicci ko kuma gesin ko kuma tsara abubuwan da ke dunkule wanda ake son kai dalibin ilimi ka hararo ka gano menene. da yawa a ilmomi ana irin wannan, za a faɗi abu dunkulalle ana jiran aji mi za ka ce game da wannan. misali kamar da aka sani a tarihin musulunci, an tambaye ɗaya daga cikin magabata, ana cewa Ali ko kuma ana cewa ɗaya daga ko ba shi bane, kaifa asbahata, yace asbahatu usalli bila wudu wa akrahu al-haq wa uhibbu al-fitna. kaga wannan luguz ne, babu shakka wannan luguz ne. cewa usalli bila wudu, ina sallah babu alwala, kaga idan ba ya mutum bayani ba zai ce ko duk mai sallah babu alwala kan ai wannan kahiri ne ai, saboda ba ce ai sallah ba sai da alwala dole. da aka zo aka yi bayani sai yana nufin yana salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai bukata alwala. haka ne cewa akrahul haqq, ban son gaskiya. alhaqu shine mutuwa, kaga ba mai son mutuwa ai, sai dai an kama shi da karfi an kai shi al-asl. sannan ya ce wa hibbul fitna, Allah yana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne, kuma kowa na san ƴaƴa da dukiya. to haga shine abin da ake ce irin wayannan ne ake ce ma lugus, wato a faɗi magana a dunkule amma tana buƙatar bayani. da Imam Shatibi ya wallafa wata kasida ra'i'a jiddan, ma'ana mai ƙayatarwa, wadda ta bada ansoshin irin wayannan abubuwa da wasu daga cikin wato malamai suka yi ta rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a.
sannan kuma daga cikin ɗaliban imam shatibi akwai sheikh abdulrahman ibn ismail at-tunisi, akwai abdulrahman ibn sa'id ash-shafi'i, sannan kuma akwai muhammad waddah ibn abubakar al-lakhmi. Suna da yawa amma dai wa'annan uku suna daga cikin wato wa'anda suka shahara sosai daga cikin ɗalibansa. Wannan ɗalibai kenan wa'anda za a ce zahiran kuma sun shahara a matsayin ɗalibai a wurinsa, da wasu da yawa wa'anda ba ainihin ambata ba saboda lokaci ba zai isa ba. Amma idan ka kula, ai duk wani ɗalibin ilimi, duk wani ɗalibin qur'ani, duk wani mai son fahimtar wato hukunce da kuma abubuwan da suka shafi qira'at ya amfana da kasidar shatibiyya ko kuma zai amfana da ita. Zaka ji ya gamsu a ce imamu shatibi malamin sa ne, zaka ji zai gamsu a ce lallai ko ya haddace shatibiyya ko ya fahimce ta ko kuma yana iya walwale matsalolin da ke cikin ta. Dole kuma ko ya so ko bai so ba, dole ne ya yi addu'a ta musamman ga wanda ya wallafa wannan kasida kenan ga ya zama ɗalibin shi. Idan ka karanta littafin malami ka fahimci abin da ke ciki ka amfana, ai ka zama ɗalibi ga wannan malamin saboda ka amfana da shi. Allah ya kara musu rahama da yarda, Allah ya kara muna kuma kokarin fahimtar karatunsu da kuma aiki da shi. Malamai sun yabe shi da yawa, dan nan mu ambaci wasu daga cikin misalai, amma daga cikin muhimman misalai shine abun da wato Abu Abdullahi al-Abbar yake ambata game da shi, yake cewa tasaddara lil iqra'i bi Misr, ya zauna an kawo majalisi ya zama makaranci mai koyawa a ƙasar Misra. Fa'azuma sha'anuhu wa ba'uda saitu wa intahat ilayhi ar-ri'asatu fil iqra', wato yayi suna sannan kuma ya kai ƙarshe kusan duk dai harkar karanta da Qur'ani shine shugaban makare, shine shugaban duk wani majalisi da za a ambata a cikin majalis na ainihin ilimi. Sannan Ibn Khilkan rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci, yana yabo gare shi, yana cewa kana aliman bi kitabillah, masani ne ga littafin Allah, qira'atan wa tafsiran, karatu da kuma tafsiri. Wa kana, bayani ya gabata game da wannan, idza quri'a alaihi al-muwatta wa sahihan tasahhahu an-nusakh min hifdhihi, wato in an karanta muwatta Malik ko kuma sahih Bukhari ko Muslim, to da har da shi ake gyaran kurakuran wasu kwafi na ainihin littafai. Har yake cewa wa kana auhadu fi ilmin nahwi wal lugha, kusan shine na ɗaya ne bai da na biyu a zamaninsa a wannan fannin, in dai abin da ya shafi wato harkar lugal arabiyya ne. Sannan kuma hasanal maqasid, kyakkyawan manufa gare shi. Sannan kuma kana yajtanibu fudul al kalam. Imam Shatibi Abul Qasim ibn Firrah al-Andalusi al-Shatibi ya kasance yana nisantar fudul al kalam, duk magana da bata da amfani, duk surutun hayaniya, ma'ana dai zaman majalisar rashin aikin yi, to yana nisantar ire-iren wayannan abubuwa. Yana tsananin nisantar duk wani majalisi da ake tattauna maganganu wa'anda wato ba su da amfani, ma'ana dai bai magana sai magana wadda take mai amfani, baya hulɗa sai mu'amala wadda take tana da wato amfani. Wannan kuma abin nan baiwa ce daga cikin baiwoyi. Wala yantiqu fi sa'ir awqatihi illa bima tadawu ilayhi ad-darura, sauran lokutan sama kai bai magana sai in akwai bukata, sai in akwai lalura ai surutu. Saboda haka as-samtu, wanda malamai suka ambata sayyidul akhlaq, yin shiru yana daga cikin wato shugabannin ɗabi'u. Sannan kuma as-samtu hikmatun wa qalilun fa'iluhu, yin shiru hikima ne amma kaɗan ne kake samun masu haka. Mutane wani ya fi son bai bari a faɗi sai ya faɗi dole, duk wata ligima da jayayya da wata hayaniya da shi ciki. To amma Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala bai san haka ba. Kaga an yaba shi kenan game da natsuwa da kuma hankali da kuma nagarta da kuma dattako. Ibn Khilkan yake cewa wa kana la yajlisu lil iqra illa ala tahara, bai zama domin karantawa face wato yana da tsarki. Wa kana ya'tallu li'illa shadida, kuma da yawa zai kasance yana jin ciwo, wato ya ainihin sa abun daga cikin ciwar wuta zai iya kamuwa da illa ta rashin lahiya, amma sai ya kasance bai shan magani saboda ya dauki shan magani kamar wani abun nan, ma'ana dai ciwo tunda shi ma bawan Allah ne ya ainihin abun nan shi ma ya ci irin nashi. Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala, Imamun Nawawi mai arba'un nawawiyya, sannan mai sharhin sahihu Muslim, sannan mai riyadu salihin, kai wannan mai littafai masu yawan gaske
wa'anda ake ta amfanuwa da su a duniyar ilimi a kusan kowace makaranta da kusan kowane masallaci da kusan kowane garin musulunci, shi ma ya san Imam Shatibi kuma har ya yabo gare shi. Saboda shi Imam Nawawi ya rasu shekara ta 676. saboda haka sai yake cewa lam yakun bi misra fi zamanihi nadhiruhu fi ta'addud fununihi. Yace a kasar Misra babu wanda ya kai Imam Shatibi yawan fannonin ilimi, bai da wari bai da sa'a, don haka kusan shine da wato ya ja gaba. To abu na karshe da zan ambata sai ya kasance wato wannan abun nan an rufe shi shine nima yabon da zan kara yi gare shi. Babu ko shakku Imam Shatibi mahaddaci alkur'ani ne mai girma har da kuma mai karhin gaske, ba wai karama hadda ba kuma har da mai lakwalakwa ba. Me zai kara nuna maka wannan abun da zai tabbatar maka da cewa Imam Shatibi ya kai gangaran? Ka duba irin yadda yake ta wasa da kalmomin Qur'ani a cikin Shatibiyya a wurare daban-daban. Zaka ji ya ce wato wa min ba'du bit takhifi yudlaha huna wa fawqa wa tahta al-mulki kafihi dhallala. wani zaka ji ya ce maka wa fiha wa fi nisa'i thalathatun awakhir ibrahim laha wa jammala. wani wuri ka ji ya ce wato wa fi surati shura wa min tahti ra'adihi khususan wa fi furqani zakihi halala. wani wuri ka ji ya ce wurare da yawa. wani wuri ka ji ya ce wa fi ta'iya unsha'a war riha wa hada وفي الكهف معها في شريعة والصلاة وفي النمل والأعراف والروم ثانيا وفاطر دم شكرا وفي الحجر فصل وفي سورة الشورى ومن تحت رعده خصوصا وفي الفرقان زاكيه حللا. sannan abin da zai kara wannan ya nuna kenan ya shiga ya fita kai ɗalibin ilimi kawai ana son ya kasance har da kai mai karhi ce saboda za a ta yawo da kai saboda akwai abu masha Allah tabaraka wa ta'ala. in kuma ka zo ga harkar lugal arabiya ai karshe ne in ya faɗi wasu kalmomi saboda ƙayatar wasu da kuma kasancewa su masu ƙarfi sai an nemo kamus. ka dibi inda zai ce maka wannan shudu ha zakin wa bin ra'i ghairuhum wa fi tasanna duna ha'in shamardala. ka kalmar shamardala sai ka nemo bayani ko. ka dibi inda wa tubduna tukhfuna ma taj'alunahu ala ghaibihi haqqan wa yunzira sandala. ka duba inda zai ce maka misali da ka je ana hudin shurshula wa fi hadhihi al-maddu ma thalla farihi nadha wa khalqad muharrik bihi al-ula kama fi nadin wal aikatu la masakinun ma al-hamzu yakhfu yace wa fi sada ghaytala. kaga duk wayannan kalmomi yana nuna kenan wato ka koma wurin karatu, ka koma makaranta saboda ka karo. ya nuna malam ya sha lugal arabiyya kuma ya koshi kuma yana son ɗalibai su hararo wannan fa'ida, su hararo wannan hikima, su kuma tashi su da kuma wurin karatu. saboda baka zama ɗalibin ilimi na gaske, baka zama ɗalibin ilimi na alkur'ani ko fannonin addinin musulunci face ka tashi ka nemi ulumul, duk wani ilimin da zai taimaka ma wannan, irin nahwu, irin sarfu, irin balagha, irin wato arub da mutala'a da sauran abubuwan da za su taimaka ma harshen kan larabci. Allah ya kara masa rahama, Allah ya kara masa yarda, Allah kuma ya taimake mu akan yin aiki da karatun da zamu yin amfani da ilmomin da zamu kwasa a cikin wannan kasida mai daraja, mai amfani, mai kuma daɗi. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.